kira mutum ma baka samun shi kullum Umar ga an jamje nan yana kiranka abokinka wannan jamje da shi kuma abokinka wanda kace a rubu da shi wannan da iska shi ina wanka ce mai babu ni nan a ce baka nan awo a ni ba zan ke studio rubu da shi ce babu nan alo a waya ce in ga maka wai baya nan She what? haka ce in ga maka baya nan ni wane ne to la ba da mu a to shikenan sai ji mutum Umar da wata ce wai sun mai suna baby na ran kira na wata ce suna baby baby na amshi kaga alo Shey go give you all the good ina zuwa yanzu zan zo yan guri wa kana ni kai Allah kai ai za mu haɗu ke ni ma na ga na ji ma ban doki kiran ki ba yan guri saboda ina cikin abuna ina cikin hurin gidan wanka na yanzu zan kiran ki ba duniya ta zo ƙarshe wai yanzu wai budurwa ta yi abu yanzu abu da ya kira ka ka ce mai baka na a ga mishi baka na kuma wata shegiyar bai ta kira ka wai hawan zunzuna kake yi sai ka ce za ta baka aljanna wala umar nuna ɗan ina ya gaskiya wala da ya ce wai budurwa ta yi aboki ya yi budurwa a sha akwai har yanzu akwai ɗan wanda budurwa ta yi aboki wajen kai da wala ko sai Allah ka bata mu da wani. Michael.